Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masoyan mu da fatan kowa na lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Yau insha Allahu a cikin wannan sabon bidiyo namu za mu kawo muku sabuwar fassara mai suna gwanki wanda Sultan suka fassara shi kuma wanda mun ka ɗora muku post ɗinsa a kan YouTube wanda dai mun ga mutane da dama sun musu like kuma suna buƙata ce. To yau insha Allahu a cikin wannan sabon bidiyo namu kamar yadda kuka sani muna sama bidiyo body pass sabida gudun wasu matsaloli. To yau idan kai baƙo ne baka taɓa zuwa wannan tasha tamu ba ya kamata ka yi haƙuri ka biyo tun daga farkon bidiyo har ƙarshe domin ka ga yadda ake yi ai kallo. Insha Allahu idan ka biyo mu tun daga farkon bidiyo za ka ga yadda ake yi ai kallo ba tare da ka samu wata matsala ba. To yau insha Allahu kamar yadda kuka sani a bisa tsari dai muna shiga ne ta YouTube duk da dai cewa ba a kan YouTube muke ɗaura bidiyon ba kasancewa a YouTube bidiyo ka idan ba kai ka yi shi ba idan ka ɗora akan YouTube zai cire shi kuma ya baka advertisement wanda idan ya baka advertisement ɗin to daga baya sannu za ka iske an cire ma channel ɗinka ba ta kuma babu alamunta kuma sai dai ka buɗe wata sabuwar tasha kuma duk tashar da kai haƙuri har ta kai tana da subscribe masu yawa ka ga ba za ka juri cewa a cire maka tashar ka ba don na tabbata da cewa ba duk mutum ne zai yi ma haka ba kuma ya sake ci gaba da yin harkar. To yau insha Allahu kamar yadda kuka sani wannan shine bidiyon da muka ɗora a ɗazu wanda muka fitar da shi awa uku da suka wuce mai suna yancin mata wanda Sultan suka fassara shi. To abin da za ka yi shine idan kana buƙatar ka kallo za ka danna alamar sunan bidiyo. To amma kafin mu wuce wannan wuri na roƙon ku ta alfarma wadda kada ku manta ku yi mana subscribing ɗin channel ɗin namu sannan kuma ku yi mana liking. Shi subscribe abin da zai taimaka maka ne idan muka yi sabon bidiyo da mun saki za ka gan shi wanda ba tare da kati neman bidiyon ba. Shi kuma liking idan ka yi shi za ka taimaka mun ne gun YouTube su taimaka su yaɗa bidiyon mu zuwa wasu al'umma wanda ba su taɓa kalla ba. To misali idan ka yi mana liking ɗin bidiyo to abin da za ka yi shine za ka zo a nan wurin da aka ga an rubuta yancin mata sabuwar fassara to za ka danna gashi kamar haka. To kana dannawa zai buɗe maka wannan fuska. To abin da za ka yi shine wannan shine adrereshin ɗin bidiyo wannan shine link ɗin kuma shine adrereshin ɗin bidiyo wanda za ka yi kallo. Misali idan ka ɗauka gashi kamar haka zai kai ka ne akan website. To website zai kai ka wani shafi ne ma'ana na blogging a can ne zai baka damar da za ka yi kallo ko kuma ka sauke akan wayarka. To misali idan ya buɗe maka wannan fuska amfanin more pass da muka ce muku za ka ɗauka nan ne amfaninsa. Abin da za ka yi shine idan ya kawo maka wannan wuri misali wannan gashi shine an ce downloading yau kana danna downloading yau zai tambaye ka more pass. To kaga da muka danna ya tambayi more pass ya ce maka ceci de donner sur la page. To abin da za ka yi shine za ka danna alamar nan kada dannawa za ka dawo da wayarka zuwa hannun keyboard ma'ana keyboard wanda zai baka damar da za ka saka keyboard ɗin shi. Abin da za ka yi shine kwarkin za ka saka ɗaya ka saka biyu sai ka saka wata biyu sai ka saka 8 kana yin haka ashe ba haka bane na manta idan ka saka ɗaya ka saka biyu sai ka saka 3 sai ka saka ɗaya ma'ana za ka saka ɗaya 2 3 ɗaya kana nan haka nan kawai za ka danna alamar OK kana OK zai buɗe maka wannan fuska. To idan ka duba nan gashi ka ga alama ga hoto nan sannan kuma ga sunayen fim ɗin gunki sannan nan ga alama an ce ga wani rubutu da aka yi domin saukewa an danna alamar downloading yau. To abin da za ka yi shine za ka danna alamar wannan downloading yau da ke ga da ka gani a wannan wurin misali downloading yau ɗin kana ɗauka ta gashi kamar haka kana ɗauka zai ɗan buɗe wani wuri kaga idan ka duba gashi nan yana ta buɗe mana idan ka duba a nan sama za ka ga iske ga sunan fim ɗin nan sannan kuma a nan ga za ka iske ɗigo guda uku ga su nan wanda ake saukewa. Idan kana buƙatar saukewa za ka zo a nan gashi telecharge za ka sauke bidiyo akan wayarka. To a nan muka kawo muku ƙarshen wannan fim mai suna gunki sai wani bidiyo da Allah ya haɗa mu ina muku fatan alkhairi.